yanzu kuwa ga maharar tasu dauke da karin maganar mu na yau. Abin bahari abin sha'awa al'adun mu yau kasar Hausa. Karin maganar tamu ta yau da zaman banza haka ta sa muka fita muka zanta da 'yan Hausa domin samun karashin wannan karin maganar. Duba da karin maganar tamu ta yau ya shafi mata ne, ga yadda zantawa tamu ta kasance da su. Na malama Bahaushiya, akwai karin magana da mata suke amfani da ita da zaman banza? Gwara aikin uwar kishi. To gaba da ga Sosai ma. da zaman banza. Gwara aikin kishiya ko za ki gama ta zagi ubanki. Kai wannan kalma fa da nauyi take. A gaskiya a matsayina na mace bayan da za a yi wai ne wa kishiya aiki kuma ta zagi mahaifina, wannan abu ne da ba zai yi ba. Gwara zaman banzan da Akwai karin magana da mata suke da zaman banza. Gwara aikin kishiya ko za ka yi ta da keka. To masu sauraro, amsa wannan karin maganar tamu ta yau da zaman banza gwara aikin kishiya. Ma'ana dai a nan mata suna ganin da aikin kishiya gwara zaman banza. To mu dai a nan ma ce gwara aikin kishiya ko ba kome zumunci ya karu da kyakkyawar alaka. Maharas tasu rumfa shashirgi. An gaishe ka wakilin ɗan Hausa.